mai kiɗa. Ni na yi waƙar kunkuru gashi yau zan waƙar sa mata. In yarinya ce maka to kamo hannunta ku je ɗaka, inda gado kwanta in ma babu gado kwanta ƙasa. In ta sa riga tuɓe mata, in ma zane ta sa kwance mata, in wando ta saka tuɓe shi man. Lalubo brezi ya kwance mata, asikin tahir zare mata, ɗan shafa mata nono a biyo gadon baya shafa mata. Sai ka yarinya ta ɗau balas, to idan ta ɗau bal kai maza girgiza kaya sa mata mai kan bindiga mai kan toci lama tura mata. Rigingina ta burwa in ta yi koho ya ba shiga daga da kalma sai ya kawo wuya. Wai wancan yarinya ta iya ko koyo take, kai inda ta iya sai ta koya maka. In ka koyo take kai ta gida koya mata, karka bari ta fito sai ta iya. Ga ofisa wani ofisa ɗan Kano, ɗahir dutsen ma kake, dutsen ma raba gardama. Ɗahirin dutsen ma ofisa, babban ofisa can ofis yake ko cikin ofis aiki yake. Ke mai madarar ƙasa mai madarar gefe da ta tsakiya, yarinya mai majin gato, subhanaka batsala alhaji dadi wai yaya kai. Ni na ce subhanaka batsala dadi ya taɓa nono ya gudu, amma nonon ya tsaya. A garin kwaɗayi zai karkare a wajen cin tsuliya, kura ta makale mata 'ya'yan golo sun ƙi shiga duka. Wa ya gaya maka